Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin mu je ga fasarar mafarkinmu ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fasara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah subhanahu wata'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba sai in ya duba fassara. To masauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin, wanda mafarkin yana yin fitsari, wanda ya mafarkin yana yin fitsari zai ciyar da dukiyarsa kuma ta dawo masa. Wanda ya ga yana fitsari a cikin rijiya zai ciyar da dukiyarsa ta hanyar halali. Wanda ya ga yana fitsari a kan kadararsa to ba zai ci riba ba a cikin wannan kadarar. Idan ya ga yana fitsari a cikin masallaci a gurin liman zai haifi wani babban malami. Idan kuwa a kan alkur'ani ya ga yana yin fitsarin to za a haifa masa wani yaro makarancin alkur'ani. Allah ya samu dace. Amin.